Assalamu alaikum al'umman Najeriya maza da mata da ma Nijar baki daya. Muna yi muku albishir da sabon kalan wani magani mai suna daɗin kowa da kowa. Hakika wannan magani ingantaccen magani ne, sahihin magani ne. Insha Allahu in kana fama da matsalar sanyin ƙashi, kuraje, SB, makero, cin ruwa, targaɗe, karaya, ƙunan wuta, sabon rauni, tsohon rauni, ƙaiƙayin matse-matse, basir mai tsiro da duk wata matsala da take fata ko a kashi, yadda bi idinillahi ta'ala in dai ka samu wannan magani ka shafa yau, ka shafa gobe, ka shafa jibi kwana uku, yadda bi idinillahi ta'ala za a samu biyan bukata. Sannan maganin muna ba da tsari ko daidai, sannan kuma muna da wani magani na ruwa wanda yake maganin sanyin mara, yawan fita fitsari, kankancewan gaba. In Allah da idan ka samu wannan magani shi ma na ruwa ka sha roba ɗaya yau, ɗaya gobe, ɗaya jibi za ka samu biyan bukata. Sannan maganin muna ba da tsari ko ƙwaya daidai. Dukkan mai bukatan wannan magani zai iya samun mu a adireshin mu Ancau Kubau Local Gamma jihar Kaduna, ko kuma ka tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka 09013110987. sai kun zo mana baraba da mai sayan kwaya daidai ko mai sare a iso lafiya. Alhamdulillah wannan magani mai suna daɗin kowa da kowa na Dr. Adamu dan mutanen Ancau Kubau Local Gamma Kaduna State. Lalle an gwada an jaraba, mutane daban-daban, al'umma da musulmai da kiristoci sun gwada su ne mana godiya, su ne mana fatan alkhairi. Lalle jama'ar Kano, jama'ar Abuja, jama'ar Maiduguri, jama'ar Sokoto, kowa da kowa sun anshi wannan magani. Shafawa ɗaya biyu Allah ya ji ya bukata. Saboda haka muna muku albishiri, lalle ku yi kokari ku jarraba wannan magani. Duk mutumin da yake cewa na shafa har yanzu ban dace ba, idan bi idinillahi ta'ala idan ka zo ka anshi wannan magani na Adamu dan mutanen Ancau, in Allah da in ka shafa kwana uku, kowane irin matsala ne, kowane irin kuraje ne, ko yaro ko babba ko mace ko namiji, ko a ina kake ka anshi wannan magani daɗin kowa da kowa na Adamu dan mutanen Ancau Kubau Local Gamma. In Allah ya da za ka zo ka yi mana godiya da san albarka. Lalle mana albashir duk wanda yake bukata zai tsara ya zo mana ba da tsari ko kwa daidai a iso lafiya. Magani na kuraje shi muke saidawa, da magani na kori shi muke saidawa.